Hale ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karen kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi din yas. Ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karen kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi din yas. Basin min ar alif da lamlam hakuri zan faɗi. In kiri rabu cikin Barhama ya bani abin faɗi. Inyas katakon ɗarkar tijjani ya hana magudi. Inyas mai madarar suɗi Inyas har da gulin kwaɗi. Inyas wanda muke taro birnin Kebbi don kaunar shi ba wasu wasu. Ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karan kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas. Salli salatan har da salamu ga mai birnin Maka, wanda ni ya siya wa bin kwada adaka ya ɗaukaka. Inyas Ya rike halayensa da sahibai ne su duka, yake zama daka ya yi ta sussuka. Har yin rarrabi ƙarya da gaskiya sannun ka ya Iyas. Ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karan kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas. Ga gaisuwa ga Attijani Maroko ba fasiye, Ubangida kuma abin biyar Barhama ne ya siye, wanda ya shuka icen faifar da kuɗi ba sa siye, ya yi tsaye a har yamma mai. Ya zama matattarar sufayen kullu ya girka shaƙin yas. Ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karan kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas. Kai ku bani hanya zani garin Kabi, inda ake taron Barhama hanyar maguda ta bi. Inyas Wanda ya zo ya haɗa kanun al'ummar annabi, Inyas banda abin zubi Inyas ko na rabi. Inyas. Jirgi sa gaban ka kai mu ga annabi mun riba ce kasi. Ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karan kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas. Kai ku taho ku min rakiya in je mika gaisuwa. Gun shekin mu Adamu baban Musulmi ba nawa, shi ke wanke kumin mun Hausa ta ce zakkuwa. Na yau sabuwa abin kula bisa gyartuwa. Adamu shugaban mu gwanin mu na can gobiyar masoyin yas. Ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karan kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas. Na sha arado sai na yi aman abin da yake ciki, dan kada zuciyata ta mayar min bin Allah biki. Ko a mace ko ma a yi mu sai mun kai jiki, mun bi daki babu batun saki. Mun rike dukan masoya Allah mun ji faɗa ta al'inyas. Ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karan kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas. Kullum kiran shi mu zamo kamar maɗaurin tsintsiya. Inyas Son juna girmama juna uzuri ba fariya. Inyas Mu kyautatar da mu'amalar juna bisa gaskiya. Inyas Wanke tarbiya Inyas bisa islamiya. Inyas. Wannan mujahidi ya zama alkhairi kun dukannin nas. Ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karan kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas. Irin hali na ya tuna min shekhin mu na fodiyo, na Shehu Abdullahi Gwandu abin ai kwaikwayo. Shek Usmanu ya ba da bisharar Barhama mun jiyo, sai muka antayo duk muka bibiyo. Mun san su da hasken Allah suka kallo bila wasu wasu. Ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karan kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas. In mun lura abin dai kawai guda ne ba rabi, Inyas wanda ya zame shi ta kwaɗe ma ya bar dabi. Inyas Duk sufi baikin dukkan al'ummar annabi, Inyas ya jama'ar Kabi Inyas ga hanya ta bi. Inyas. Karkaki kowa sai mai kin Allah ko kin khayarun nas. Ga mu garin Kabi, Barhama mun Kabi, karya karan kwabi da kube kabi kau kabi can Kabi
Inyas Barhama ko mai ki ne bai ki ko da ya zake. Inyas Bai son kowa sai mai son manzan Allah rike. Inyas Shehu inda ka so annabi ko kaya ne kan rike. Inyas Baya yi ma haƙe Inyas balle daddake. Inyas Mai akasi kuma burin shehu ya gane shi alƙudus. ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kuɗi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas Makarimul akhlaqi babi'un ba ya kwaikwaya. Inyas Baya da aiki sai na ma'aiki yamma da safiya. Inyas Ya tayar da mutane bacci sun bi na bi'iya. Inyas Baya da fariya Inyas sai son gaskiya. Inyas Duk mabiyinsa na gaske zaka ga ya bi rasulu bin kwaskwas. ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kuɗi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas Babu kasala ya yi ta shelar bin sunnar nabi. Ya rike alkur'ani rikon na wajizu kaukabi. Duk mabiyi na saga siffarsa ku lura mutan kabi. Kaunar annabi da biyayyar annabi. Wanda ya ɗau akasin wannan akula san ba shi ba Inyas. ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kuɗi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas Duk shekara muna yin mauludin gaja-jaha. Inyas Yau kuma Allah ya kawo mu jihar Kabi ha. Inyas Mu gurin mu haɗin kan al'umma a cikin raha. Inyas Bin mai muntaha Inyas kuma mai indaha. Inyas Ba mu da gurubancin shi muka gada agun Inyas. ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kuɗi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas Allah saka wa shekhanan mu da khairi bai ɗaya. Sheikhu Sharif Ibrahim Salih muftin duniya. Almajirin na kaulaha mai hidima ga nabi'iya. Baya da wariya balle tankiya. Aikin shehu ne aikinsa sharifi khadimin Inyas. ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kuɗi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas Maulana Sharbahir Uthman Bauchi abin nufi. Wanda idan ma mun saki walle shi ne ke rufi. Kuma in zuciya ta ɗau zafi shi ke yayyafi. Mai jin korafi na duk mai korafi. In ƙwahiru ɓarika ɗan gadon Shehu Barhama Al-Inyas. ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kuɗi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas Na tuno da khadimi na Alƙur'ani mai gida. Maulana Ishaqa na Shekhi Rabi'u ɗan gida. Wanda ya bar mana Shekhi na fi tauraron gida. Babu gada-gada sun bi Muhammada. Ga kuma Abdul Samad magadin hidimar Shehu Al-Inyas. ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kuɗi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas Allah da ɗora hama ga Khalifa Sanusi mai wudil. Mai taken komai ka faɗa ni na ce ka ji gwal. Wanda yadda sarauta ya ɗauki Barhama tun azal. Sarki mai adal mai diamond da gwal. Ya bar mana jikansa Khalifa Sanusi kan hidimar Inyas. ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kuɗi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas Ga birnin Kebbi ta yi hasken ciki har waje bai ɗaya. Inyas Hasken ya cika har ya batsa dukan Najeriya. Inyas Saukar goga ɗan goga mai gyaran zuciya. Inyas Jinin Inyasiya halifan sa'adun duniya. Inyas Maulana Mahibbola limuna marhaban da kai Inyas. ga mu garin Kabi Shehu. Barhama mun Kabi karya karan kuɗi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas Ya jawo tawagar taron 'ya'yan gausul wara. Inyas Tun da kaula sun ka hawo jirgin su yana hira. Inyas Sun ka taho hannun birnin Kabi don mu ga warwara. Da Inyas ku muka ɗan fara. Inyas Duniyar mu da lahira. Inyas Allah ba mu albarkar kuɗiyan shehin mu Al-Inyas. ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kuɗi da kube kabi kau kabi can Kabi Inyas Ga shugaba na majma'u ɗan gado a cikin gidan. Dan Shehu Sani Awwalu na aikin shiga dangadan.
da dukkan jama'ar majma'u hadimai na Muhammadan sun rike Ahmadan sun rike Barhama Sarmadan al'amarin su sai Allah dan shi suka dan fari Iyas ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kubi da kube kabi kau kabi can Kabi Iyas Allah da dora magun Sheikh Dahir Kurmi Gwal da wanda ke kama mai Maulana Sheikh Sidi Hamal kusoshin majma'un masoya Barhama mai Senegal idan mu yayi kwal kukan rashin su mun jirwal Rabbi ka jaddada rahama da hidimar da suka yi wa Sheikh Iyas ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kubi da kube kabi kau kabi can Kabi Iyas turu tarin jama'a na ta zuwa da tururuwa Iyas sun cika wagaja balle birnin gada gawa Iyas zawiyoyi na ta tayin murna bisa hawa Iyas jama'a zai yawa Iyas na ta tururuwa Iyas lallai yau Kabi sai ta gano akwai masoya gun Iyas ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kubi da kube kabi kau kabi can Kabi Iyas lura da zawiyar Maulana Shehu Balarabe Iyas da shugaban mu Khalifa Mukhtar ko Kararrabe Iyas da ɗaliban Sheikh Ibrahim na wala suna zubi Iyas kauna na zube Iyas duka ni ba lalabe Iyas Shehu na argungun mu da gulma da Shehu na koko mai Iyas ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kubi da kube kabi kau kabi can Kabi Iyas Shekhannan muna da yawa sun furci batun baka Iyas ba sa ji kuma ba su gani kun hidimar mai maka Iyas bai iya zano su ko ana jefan kibiyar baka Iyas na yi shiru haka Iyas banda abin baka Iyas Allah dai ka daɗe ni da ƙaunar sirrullahi Sheikh Iyas ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi karya karan kubi da kube kabi kau kabi can Kabi Iyas rabbi ka kara salati marar adadi ga Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ki gudu sa gudu dan gatan Allah rahamar bayi duka Ahmadu Sidi Mujahidu Ahmadu Sayyidu rabbi ka kara karama gun Sheikh Sani Khadimi Iyas ga mu garin Kabi Barhama mun Kabi